jarumi jarumi. Mai gyara ne wallahi irin dai abubuwa haka ƙananu da sauransu. Anti Burera! Anti Zara! Na'am! Lafiya Burera! Me yake faruwa? An zo ga fitowa na ban ɗaki kenan yanzu na kasa. Ina ba ka da kaya. A'a wallahi mai gyara ne wallahi irin ƙananun abubuwa bala kafinta ne turo ne ai bala kafinta na nan baya bala kafinta ne wallahi turo. Bala kafinta? Malam aje kayan nan. Wallahi irin gyaran da ki nake yi na ƙananan abubuwa hakan nan. Ƙarya kake ɓarawon banza ɓarawon yofi. Ka ɗauki kayan mutane ka ce wani bala kafinta ne ya turo ka? Wani ne bala kafinta? Na nan baya. A'a wallahi mai aiki ne mai gyara ne wallahi. Mai gyara? Kakkare na mu mutane wa yau mana. Da ka ci sama da muka fita ba mu maka lugude ba? Har kana da baki da zaka ga mana wani magana? To wai ma me ne ma a cikin wannan abun ka ciro mu Ciro ka ciro mu gani. ka Bude bude mu gani me ya mu gani. Ka cire mana. cire mu gani. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bari shiga in ɗauko waya na in kira 'yan sanda. Ba sai kin kira 'yan sanda ba. Bari mu da shi mu shiga cikin mu masa aiki. Kawai mu sa shi a ɗaki mu je mu masa lugude ya gane ɓarawo a hannun mata. Haka za a yi? Haka za a yi bari abin da zai faru kenan. Ka wuce mu. Saka mai wuya. Saka mai wuya. Wayo Allah, wayo Allah, na shiga uku da wayo. Ka shiga saka mai wuya. Na shiga uku za ku Saka wayo. mai wuya. Saka mai wuya ka shiga. Ya za a yi. Wayo Allah, na shiga uku da Ka wayo. shiga. Wayo Allah. Ya za a yi. Saka mai wuya ka shiga. Ya za a yi. Wayo Allah, wayo Allah. Saka mai wuya. Saka mai wuya. Saka mai wuya. Bari mu da shi mu shiga cikin mu musu aiki. Daga shi daga. Yanzu da ka sabe za ka sadar sai ba abu ya.